ka zamo jigo. Yau shagali muke yi kuma murna muke yi, taka rawa muke yi a gurin bikin ka manaja. Zara sanya sarki Allah lamurana, dare da safe ya zallaka da ke da kai da bin salati ya gare shi annabina. Aure ya sa kwai saka sanyar banina, zara rera wakar aure yau ta sunna. Dangi ku fito kuma yau ku nuna murna, kun ga gidan bikin nan ya cika da yan amana. Hayya ku zo ku taka mata. Na duba bangare wanda take so kamar ka ba, a cikin dubu ta duba kai ta wabara ba, kai kadai take so kuma kai kadai ta zaba. Komai wuya da rantsi ya gane idan ka duba, to sai ka kara hakinta tun da kai tara ba, sai da shati babin tana son baka ki ba. Hafsa yau ka zama don ka zame mata jigo, kada wajen ginar ta ka zama tamkar bango, wanda za ta dafa auren ku yayo karko. In ko ba kanan ta zama tamkar wata fanko, na sani kana da hali mai kyau tun farko. Aure ya ce da dadi yake yin kunya duba, ki zaman limana juna ba fara ba, rabu ne so haka magiya masa raba ba. Shi aure zaman ibada ne ba zaman fada ba, banda tona junan ku banda zamba. Ibrahim angon Hafsu kun ji barke ba. Ya Abdullahi nake wakar auren manya, biki yayi biki na ga jama'a sun yi gayya. Waka nake ango da amarya rawa suke, abokan suna liki kuma rawa suke. Ku zo da baya na ce ku